saboda haka duk waɗannan dogon numfashi da na ja, ina jan hankalinku ne yan uwana akan ku yi karatu, ku sa 'ya'yanku su yi karatu, domin da ilimi ake shugabanci da kuma ilimi ake zama lafiya. Idan kuka ƙi karatu za a mai da ku bayi. Domin a takaice da ilimi shine kawai za ku gano waɗannan abubuwan, kuma da ilimi shine za ku zauna lafiya. Matan aure, kar ku sake ku zauna ba ilimi. Ƙarshen magana ta kenan. Kada wanda ya bar matar shi ta zauna ba ta da ilimi. Kowa ya je ya sa matar shi a makaranta. In na ce makaranta, ina nufin makaranta ta koyan addini, shine awwal wajibin. Sai kuma ka tsaya ka duba ko akwai buƙatar a sa ta ci gaba da karatun boko. In babu buƙata ba lallai ba ne, ku dai ku je ku yi. Kuma akwai buƙatar, don za mu ce duk 'yan kasuwan tudun wada su tafi CFCE ne, za mu ce duk 'yan kasuwan sabon gari da kwanan sun je su Aminu Kano College of Legal Studies. A suwaye suke da bukata, suwaye ga sun cancanta, ya zama muna da wakilci. To haka matan aure, ba wai kowace mace ta ce wa mijinta sai ta je ta yi NCE, sai ta je ta yi digiri ba. A ana da bukata. To sannan malamai masu islamiyya, ina ba ku shawara, ku kirkiro darussa waɗanda matanmu na aure za su rinka koyan abubuwan da ya shafi ilimin zamani, don ku kare mana mutunci. Mun fara yin wannan a muciya, kuma Allah ya albarkace mu akai. Shine mace bata je College of Nursing ba, bata je menene Makarfi, menene Shehu Idris College of Health Technology, amma ta iya angozoma, ta iya kaza, ta iya kaza, ta iya duk abin da wannan za ta iya. A nan muciya aka tsara, a cikin rumfar kwano ake karantar da su. Me kuke tunani yanzu muna da irin wannan ginin? Me kamata a yi? Wani matarka ta yi secondary, ta yi science, to su zo za mu karantar da su ilimi akan nursing, za mu karantar da su akan kaza, za mu karantar da su akan kaza. Kai kuma ka tafi kasuwa ka je ka samu kuɗin makaranta ka kawo. So aiki ne za a haɗu a yi jama'a, amma kar ku zauna kawai ba ku da kirkiro, gano, rusko abubuwan da za su amfanar da al'umma, sai dai kullum a zo a firgita. Da haka ina rufe bayani na da cewa duk maganganun nan da na yi, ban yi wata magana don kashe kowa zuciya ba. Na yi ta ne da nufin irjafi ba, in saka muku tsoro a rai. A'a, na yi ne don in yunkurar da himmar ku. Anas dan Nadar da munafukai suka zo suna cewa kutila rasulullah, an kashe manzan Allah. Wani ya ji an kashe manzan Allah sai ya jefar da makamin shi sai ya gudu. Wani ya ji an kashe manzan Allah sai ya zauna kawai, la kashi ta mutu. Ana sai same su suna kuka lafiya, sai suka ce kutila rasulullah, an kashe manzan Allah. Ya ce an kashe manzan Allah kuma sai ku zauna kuna kuka? Qumu famatu ala ma mata alaihi rasulullah. Ku tashi ku je ku mutu akan abin da manzan Allah ya mutu, ku tashi. Ana sai tashi ya shiga yi sara da suka, aka sare shi, aka kusan mashi suka datsa wajen 80 da wani abu a jikin shi, aka samu gawar shi. Haka ake son namiji. Su waɗannan maganganun da ne kalubale ne na jefa muku, ba na faɗa ba ne don ku gane suwana sun fi mu, suwana sun fi mu shiri. Ina faɗin magana ne, ina yunkurar da zuciyarka. Shi yasa ba karaya ba ce, ba kuma karyar da zukatanku ba ne. Ana so ne a riski abubuwan da aka gaza kaiwa. Insha Allah muna roƙon Allah abin da yake daidai ya datar da mu, abin da yake kuskure Allah ya raba mu da shi. Da wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yanzu da nake magana mun shiga daren alhamis da ya daidai da daren 18 ga watan al-muharram, hijira na da shekara 1435, daidai da 20 ga watan Nuwamba shekara ta 2013. Wannan shine kasar na 10 wanda muka yi wa lamba da J
daga cikin jerin giyar karatuttuka na muƙaddimar littafin sharhu sunna wallafar al-imam al-hafiz al-baghawi. Allah malaukakin sarki ya gafarta mishi. Idan jama'a basu manta ba, na yi dogayen bayanai a baya waɗanda suka shafi manufar da'awar mu ta salafiya, hanyoyin da muka tsara za mu cimma nasarar wannan da'awa, da kuma bayani dangane da wajabcin bin sunna annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, da kuma tabbatar da cewa ita sunna annabi tana tabbata da kanta ne, ba tana tabbata ne da wani malami ya yi mata kwaskwarima a wata mazhaba ba. Kenan ko da wani malami ya ɗauki wata sunna ta annabi sallallahu alaihi wa sallama, tana nan a matsayinta na sunna, bata koma mazhabar wane ba, domin tun kafin wane din da mazhabar shi su faru, ita sunna din tana nan. don haka babu yadda za a rage mata daraja ta hanyar ci gaba da kallanta a matsayin mazhaba ko ra'ayin wani, sai dai a matsayin ainihin sunna din ta annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sannan mun yi bayani dangane da irin gudunmawar da sunna annabi ingantacciya take wa Qur'ani wajen ai mishi kyakkyawar fahimta. Sannan kuma sai na fara lissafo waɗansu hanyoyi waɗanda za su taimaka maka ka yi wa sunna annabi kyakkyawar fahimta, wadda tun da aka san mu a kanta ne muke, kuma akan wannan hanya ne za mu karantar da wannan littafi na sharhu sunna insha Allah. Wannan bayan zai karantar da kai kuma zai amsa maka tambayoyi da yawa akan me yasa sai a ji cewa tsawon lokaci malam wani ya karanta littafin bulugul maram ko riyadus salihin ko littafin umdatul ahkam ko littafin sahih al-bukhari ko muslim ko sunan abi dauda ko tirmidhi ko nasa'i, me yasa amma in su albani suka zo karantawa sai an ji sun dauki wani salo na bayyana ma'anonin hadisan da makamantan haka. Kamar yadda ne bayani a jiya, malaman da ake ganin fassarar su ta saba wa irin wadda muke yi, su ne za su ɗauki nauyin bayanin a bisa wannan tafarki su suke fassarawa, kamar yadda mu kuma muke ɗaukan nauyin bayani a yanzu a bisa wannan tafarki muke fassara hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka'ida ta farko dai da muke bi wajen fahimta da fassara hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka bayyana, fahmus sunna fi dawil qur'an. Yadda za mu muna kokarin fahimtar da za mu yi wa sunna, mu fahimce ta a bisa hasken da Al-Qur'ani ya zo da shi. Ma'ana ba za mu taba zuwa da wani abu a cikin sunna annabi sallallahu alaihi wasallama mu ce wannan abin ya inganta ya tabbata ba, amma kuma aji yana karo da Al-Qur'ani kai tsaye. In haka ta faru to an yi zarbabi kuma an yi zuƙo wajen fahimtar sunna. Al-Dhabitu Thani, ka'ida ta biyu ita ce jam'u ahadithil babil wahid. Duk abin da muka zo za mu karantar, kamar zaka ko sallah ko azumi ko tauhidi, muna ƙoƙarin tattaro hadisan da ke magana a kan wannan fannin, to sai mu ainihin tsaya sai mu fassara su gaba daya.